Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yan uwa masu kallo barkamu da sake kasancewa da ku a wannan tasha ta Step TV sannan a cikin wani sabon bidiyo. Kamar yadda kuka sani a duk farkon shigowar sabon wata wannan channel tana kokari domin lalubo muku wasu applications masu matukar muhimmanci wanda wasu daga cikin application din nan ma yana iya raba su da fitowa ba ko kuma wasu a wannan wata ma suka fito. A wannan bidiyo ma na kawo mana wasu application ne masu matukar muhimmanci guda uku wanda inda kana rike wayar Android na tabbata zaka ji dadin waɗannan application. Daure ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ganin waɗannan application. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon ina mai roƙon alfarmar idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel da ka daure ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zabi wanda yanda zaka iya samun irin waɗannan bidiyon namu da ma sauransu da zarar mun dora sai ka zo ka kalla. Mun gode. Barkanmu da dawa. Kamar yadda muka ga muku mun zo muku da application ne guda uku. To a application na wannan watan akwai wani na karshe wato na ukun kenan da muka kawo muku wanda wannan application mallakar shi zai taimaka maka sosai da sosai ko da kuwa a ce kai dan kasuwa ne ko kuma kai dalibi ne zaka ji dadin waɗannan application. Da farko dai bari mu fara muku da application na farko. Kuma kamar yadda aka saba kowane link na wannan application yana a description na wannan video. Application na farko wato shine wannan kamar yadda kuke gani wato Stickman Drawing. Wannan application ne da zai baka damar ka hada cartoon na drawing, amma dai bari mu shiga cikin application din da nuna mana shi domin zaka fi ganewa. Kai tsaye bayan application din ya bude nan zai nuno maka wannan fuskar ne kawai sai kai click a wannan blue color din wato accept. Bayan ka yi click zai nuna mana nan tallekewa kawai idan ka duba daga nan sama za ka ga wata kibiya sai ka cire wannan na kudin kai amfani da na free. Za ka ga kamar video editor kawai sai kai click a create a project. Kamar yadda kuke gani yanzu nan ya kawo maka white background, nan za ka iya canza ka zaɓi duk background ɗin da kake so ka yi aiki da shi. Bari mu ga kai tsaye mu zaɓi wannan background ɗin. Bayan ka gama sassaitawa ya danganta da yadda kake son naka sai kai click a create project. Kamar yadda kuke gani yanzu wannan tun farko ma za a ga application din yana nuna maka yadda za ka yi aiki da shi, amma mu yanzu duk mai skip kawai kan bidiyon ya cika tsawo. Bayan ka gama nan kawai za ka yi click a nan. Bari yanzu mu fara haɗa mana ka gani. Misali yanzu bari mu zana ɗan mutum kamar yadda kuke gani. Bayan ka zana haka za a ga ka zana amma bai motsi ba. To yanda za ka haɗa naka domin ya motsi a nan ƙasa za a ga alamun plus sai ka click a gurin, wanda kana click a gurin za ka iya ka ƙara zana wani kamar sama da shi ko kuma ƙasa da shi. A haka za a ga kamar baya motsa, amma ku biyo mu a sannu kaɗan za ku ga amfanin haɗa wannan ɗin. Bari mu gani. Bari mu bar shi haka kamar yadda kuke gani yanzu mun haɗa guda uku. Bari mu plane ɗin shi a nan ƙasa za ku ga alamun plane. Bari mu plane ɗin shi kamar yadda kuke gani. Kun gani za ku ga ɗan mutum ne a haka za ka ba abokanka mamaki su ga kamar mutum ne ke rawa amma kuma ga a yanda ka zana shi. Kai tsaye bayan ka gama kawai za ka yi click a nan make gift. Da zarar ka gama bari mu jira ya wuce. Bayan ya wuce kawai za ka click a wajen share din nan. Da zarar ka yi share sai ka je ka tura ma wannan abokin naka ko kuma ka yi share din shi a MX player ka inda za ka yi save. Application ɗinmu na biyu kuma shine wannan video lip. Kamar yadda kake gani tun daga sunan nashi, wannan application ne da zai baka daman ka editing na video kamar a KineMaster. Kai wannan application din ma yana kunshe da wasu latest features wanda ko KineMaster ba shi da shi. Bari mu bude application din shi ma. Kai tsaye bayan ka bude ka gama saita shi za a ga new project anan. Idan kai click a new project daga nan kasa za a ga wasu zabubbuka. To kai tsaye kawai za ka yi click a wajen plus din nan. Bayan ka yi click a wajen plus sai ka shigo da background kamar da yadda in kana so ka yi a KineMaster kenan. Bari mu ga mu shigo da background din. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi mun shigo da background. In ba ka da KineMaster wannan application zai taimaka maka sosai wajen editing na videos. Bayan ka gama sai ka yi nan ƙasa in kana so ka haɗa wani video nan mixer sai ka shigo da bidiyon da kake so ka shigo da shi. Nan shine gurin da zai baka daman ka shigo da wani bidiyo wanda za ka yi editing nashi. Kai tsaye bari ku ga mu shigo da wannan. Bari mu cire volume. Kamar yadda kuke gani yanzu mun shigo da bidiyon da zamu yi editing, shi ma nan zaka zo ka buɗa shi kamar da ya kai a KineMaster ya cike background ko kuma in baka so ya cike. Bayan ka gama nan sai ka zo shi ma nan ƙasa in kai za ka ga chroma key ga kuma transform ga adjust. Kan bidiyon ya cika tsawo kawai kai tsaye zamu bar shi haka zan gabatar muku da shi. Idan ka je kai downloading zaka iya tsaya kai editing na bidiyon ka a ciki. Kai tsaye bayan ka gama ka shigo export sai kai click a wajen save din nan. Kai tsaye za ka ga yana saving. Da zarar ya kama za ka sami bidiyon ka a player ka kuma wacce kake amfani da shi. Kuma shi dadin wannan application shine baya sa watermark kamar yadda wata KineMaster take sawa, ba zai sa maka watermark ba.
application ɗinmu na uku wanda na gaya muku ko ɗan kasuwa ne kai ko kuma ɗalibi zaka ji daɗin amfani da shi shine wannan Qlet kamar yadda kake gani. Shi ma bari mu buɗe. Bayan ka buɗe za a ga a nan ƙasa ya sama new sheet. Bari mu shiga. Kamar yadda kake gani yanzu nan yana nuna maka yadda za ka yi aiki da shi ne. A haka za a ga kawan calculator, amma wannan application ya fi calculator muhimmanci kuma yana ɗauke da new features wanda ko calculator ma ba shi da shi, domin kuwa zai baka daman kai calculation kamar yadda za ka yi drafting a paper. Kamar yadda kake gani yanzu ga keyboard za ka iya ka daddana kai plus ko times wanda kai tsaye a nan ƙasa za a ga amsa ka tana fitowa. Wannan line da kuke gani shi kamar mouse ne, idan kai dragging ɗin shi haka an kana so ka ƙara wata number a nan ko kuma ka zo ƙarshe, wanda a calculator ma za a ga ba kowace ce take wannan ba. Za ka iya yin control Z wato kai undo da redo, wanda shi ma na tabbata a calculator ba shi da wannan. Kuma wannan keyboard ne za ka iya hauro da naka kai rubutu a gen nan shi ma kai calculator na wani square root ko kuma wani calculation naka da kake son kai. Wannan application kamar yadda na gaya muku, kaga za ka iya saukowa nan ka dora da wani calculation din wanda a nan za ka ga amsa kana fitowa kuma ka buɗe new draft a nan ma za ka yi calculation a nan da wannan application kai tsaye ba tare da ka sha wata wahala ba. Wannan application kamar yadda na gaya muku ko dan kasuwa ne kai ko kuma ɗalibi za ka ji daɗin wannan application. Daga nan ƙasa bayan ka gama tarawa ga layi na ɗaya ga layi na biyu, a nan na uku za a ga total wato na adadin lissafin da kai. A takaice waɗannan shine application din da muka kawo muku a wannan wata. Ina fata ka ji daɗin wannan application. Da Allah kada ka manta ka danna mana subscribe sannan ka danna mu wannan bidiyon namu alamar like. Mun gode sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum.